Masu sauraron mu barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu na daga tauraron mu. Shirin da kan ilmantar ya faɗakar da ku kuma masu kallon mu. Kamar yadda kuka sani, sunana Shisu Ibrahim Yusuf, wanda ni zan jagoranci akalar shirin a halin yanzu. To masu sauraro sai ku biyo mu dan ganin da wani babban bako muke tafi da shi a wannan sati nan. Kika ce da ni da ke teku da mariya, ke kika ce da ni da ke jini da jijiya, ke kika ce da ni da ke mun zama tsintsiya, ke kika ce mai raba mu ba zai sha wuya, amma kin tafi kin bar na abun kunya, alƙawarin da baka yi ke ce kika karya. Cikin mai zance To jama'a barkanmu da dawowa. Kamar yadda muka faɗa muku, za mu sanar da ku da babban bakon da muke tafi. Muna tare da babban bakon mu, wato Tasun Waka. Babban bako sai ka gabatar musu da kanka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai sunana Tasu Aliyu Abdulmumin, an fi sani na kuma da Tasun Waka. An haife ni a unguwar Kofar Mazu, a unguwar Gwammaja, layin Kankare. Na taso a unguwar Daurawa. To da haka dai a fada tashi ne karatu na firamare a Masaka, Professor Ibrahim Yaro Yahaya. Sannan na yi secondary junior a secondary school, Gwamnati Secondary School Dala. Daga bisani Gwammaja wani ban karasa ba a nan, sai na koma Gwamnati Secondary School Gwammaja, ana kiranta Gwammaja to anan ne sinu na ban ci gaba da karatu ba. Insha Allah kuma ina fatan nan gaba zan iya ci gaba da karatu. Allah ya sa ka. Kamar yadda muka sani, kayi waƙoƙi da dama, amma mafi akasarin waƙoƙin ka kafin su akan waƙar biki, siyasa da kuma girbi. To me ja ra'ayinka, kuma me ja wannan ɗinka kake irin wannan waƙoƙin? A gaskiya dai mawaƙin da na fi ji shi, alal misali na ɗau salansa kamar Nazir M. Ahmad, sarkin waƙa, shi na ɗau irin salansa da yanayinsa. Don majority ma mutum ya ji waƙa ta da dama sai a dinga wannan, sai su ji kamar Naziru, wasu su dinga ma Naziru ne. Haka ne. To yanzu aƙalla ba ƙasar ba ka kai kamar shekara nawa kana yin waƙa? Gaskiya aƙalla ba ƙasar ba na kai kamar shekara 6 haka ina waƙa. Shekara 6. Wannan tambayar me ya ce akwai ka san kowace tafiya an sani. Ita wannan tambayar me ya ce akwai akwai B. Tambaya ta uke nan, shekarar da ka ɗauka kana yin waƙa, wani nasarori ka samu a harkar sana'ar nan ta waƙa? Gaskiya dai to ba za a ce dai ba a samu nasara ba, amma abin ake yi ne yanzu. Kaga an ce da rarrafe yaro ke tashi, to a haka dai insha Allah muna fatan nan gaba za mu samu nasarori, inda abin alal ce juma'ar da za ta yi kyau daga Laraba ake gane. Gaskiya ne. Mutane ana ta samun nasarori dai sosai. To Allah ubangiji ya kawo nasara. To da lambabi din ta, ka san ko da tafiya dole sai an samu kalubale. To wani kalubale ka samu akan tafiyar ka ta waka, ko kuma kan sana'ar nan ta waka? Gaskiya dai akwai kalubale da yawa. Da farko lokacin da na fara waka, na ta yau abokina ne, mun je studio da shi ne mai amshin waka. Da ne mai amshin waka sai mutane suke ji, sai suka dinga murya ta ba ta yi daɗi ba. Ni kuma jin haka sai na sa abin arena, na ce lalle ni na san ina da murya, kuma har sarrafa ta nake ma wani lokaci in yi muryar wani ko in yi muryar mata, sai ka ji an ce kamar mace. To jin haka kawai sai na ce lalle ni fa na san na iya, kuma zan yi insha Allah sa abin arena. Ko za ka iya kwatantawa masu sauraron ko kuma ce masoyanka sallan kamar muryar da kake dan canzawa, tunda kowa da muryar da ka dan canza masa kamar kala biyu haka ko zuwa uku? Wannan abu ne wannan yake zuwa ne nishaɗi, amma kamar alal misali zai iya maƙin murya ta wani lokacin in yi muryar mata, ce salamu alaikum haka. In na yi sai ka ji mutane sun ce ai kamar mace, ko kuma in na canja murya ne muryar wani namijin ma sai ka an ce kamar shi. To kuma yadda kace kana ɗaukar salon sarkin waƙar sarkin waƙar san Kano, Naziru M. Ahmad, za ka iya gwada ta mana baiti a cikin waƙar ka wanda kai kwa ɗaya wanda zai yi salon irin muryar nasa? Wace waƙa nan ɗauko? Ai waƙa ce. Ka yi waƙa da yawa kuma ka yi salo kalan nasa sosai. Yawwa. Kamar misali ɗau waƙarsa wacce nake cewa Ƙara rike Allah sarkin waƙa, ƙyale maƙiyanka sai sun barka,
ba mai maka komai sai sarkinka, shi yayi maka baiwa ka fi sauranka, ba mai baka kuɗi. Haka masu saurara su wannan. Ya kake ganin kanka nan da shekara 5 masu zuwa? Yadda nake ganin kaina ko nake tunani abin da zai faru, insha Allah muna fatan nasarori a rayuwa, insha Allah. Nasarori a rayuwa, insha Allah. Yanzu da shawara za ka bawa matasan mu yanzu tun da ka san yanzu rayuwar ta zama sai inda ta zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da shawara kake ganin za ka bawa matasa irin masu tasowa kananun mawaƙa kuma cike irin masu tasowa kananun mawaƙa, da shawara za ka bar da kuma sauran al'umma? Gaskiya ne shawarar da zan bayar ba kowace bace ba, mutum ya rage ne na kansa. Komai yanzu ya zama kamar a ce capitalism, kana da shi za a yi da kai, ba ka da shi ba za a yi da kai ba. To ni shawarar da zan ba matasa a yanzu, kawai mutum ya dage ya nemi nasa ɗaya ilimi, ya nemi nasa hannu, kai ya nema a wajen shi ne. Yau yanzu kuma za mu ba wa masu kallon mu damar turo saƙonsu ta kan handle ɗinmu Facebook da kuma Instagram. Yanzu za mu ba masu kallon mu damar turo saƙon. Kamar yadda muka faɗa muku, za mu ba da dama a turo saƙonni na masoya ko kuma ce masu kallon mu. Kawai mun ba da dama a turo saƙo, to ga saƙonna nan sai shigowa suke. Yanzu za mu zaɓi saƙonan da za mu karanta muku masu kallon mu. Yauwa, saƙonmu na farko shi ne ke cewa tun daga sanda ka fara waƙa wace waƙa ce ta taɓa wahalar da kai? Saƙo daga Usaini Muhammad Sabo. Tun daga sanda ka fara waƙa wace waƙa ce ta wahalar da kai? Gaskiya waƙar da ta wahalar da ni wata waƙa ce ta suna. An yi suna za a yi bayani, don har yanzu ma haka waƙar tana studio ban gama aikin ta ba. Ta wahalar da ni don kaina ma sai da ya ciwo, saboda ka san ba rubuta waƙa ake wani kai ya waye wasiya tana wannan sai dai a shiga studio ko sai dai a dinga zuwa da ka. Allah ita ce take wahalar ta. Allah kuma ya wahalar da fara wasira. Wace gudunmuwa ka samu daga gida? Ta fannin gudunmuwar kamar yadda na ga ya rubuta ko ta kuɗi ko ta kuma karfafa gwiwa, ya ce wata gudunmuwa ka samu daga gida, ko kuma an daƙi ne ka ne, ko kuma inda ka fara an ga rage ma wani abu ka buga waka, ko kuma ko da kake wannan. Sako daga Muhammad Yobi. Gaskiya na samu gudunmawa sosai daga gida, musamman ma da na tashi fara waka ban je na tare babinmu ba, saboda in na tare babinmu ina tunanin in dai ta nuna ba ta son abin to da matsala. Gaskiya da matsala ba sai ba ke. Yawwa, sai na je na samu kakanmu, sai na je yake gaya mata aikin da kin ta bayan fage aka biyo ke. Yawwa, zan yi waka waye ta ce waka haka, na ce to Allah ya taimaka. Sai na je na yi, da na je na yi sai na kawo mata, da na kawo mata sai ta je ta kaiwa ba, sai ta ke gaya ita mahaifiyata aikin juwa na wani kuwa ka yake, sai a mai fatan alkhairi, Allah ya taimaka. To tun daga nan shi kenan sai na samu abubuwa kuma sai ci gaba suke yi kuma. Insha Allah abubuwa sai ci gaba. To musu babu golabi sai Mustapha Sani Bala, Halifa Ammani, Rabi'atu Usman Daude, Abubakar Adam, duk saƙon saƙon nan alkhairi suke yi maka, wanda mun samu damar karanta saƙon su ba sai su mana haƙuri domin saƙonnin ne suna da yawa. Duk saƙon alkhairi, duk saƙon bayan alkhairi suka turo ma wa'annan. To na gode Allah ya sa. Yanzu kuma za mu koma cikin shirin namu domin mu ga ta inda muka wani. Yauwa, ya kake ji idan an zage ka san dole zuciya da wannan, kuma ka san dole idan kana da irin wannan haka dole akwai zagi, akwai hasada da waye. Ya kake ji amma idan an zage ka? Gaskiya ne akwai zagi, amma wallahi idan an zage ni ko a jikina, saboda akwai wanda sai ya zo ya dinga zagi na yana jaki ne ni waye, kwata-kwata bai damu ba, sai ya dauke na zama da shi ma abokin wasa na haka. Kuma game kenan. Yawwa, to karshe ina gaya ma sai ya je cikin abokansa ya je kunna waka ta, ji yake ya ma haddace ta. Shi ya ta sarki ne ya waka yanzu ya ta sarki ne. Kawai ana zo aka ce wane, na ce an kajuwa ne ya zo, sai jin waka kai yake, sai da aka ce mai kai ne wai yayi tsaki ya goge ta da kawaisa, da ya ce ai ni na samu nasara a kansa tunda har ya ji daɗin da kuma ya ji daɗin ta ya yaba. Bai san yau tambaya ta bakwai, su wane ne manyan abokanan ka wanda kake ji da su halin yanzu? Manyan abokai da yawa, amma halin yanzu gaskiya ina ji da biyu, sai na ɗaya na biyu ina ji da Halifa Ammani, Haruna Ammani, na uku Musubawa Olabi, Yobe ina ji da su. Dun sauran kowa dai ina ji da shi gaskiya, ba wai wannan ba. To wani sako za ka mika musu?
gaskiya sakon godiya ne ba adadi kuma insha Allah muna tare insha Allah. Tambayar mu ta takwas kenan, menene yake saka ka farin ciki idan ka tuno shi? Abin da yake saka ka farin ciki idan ka tuna shi? Gaskiya ban ce da shi komai dai yana sa farin ciki, bari ma kawai dai in tuna cewar komai yana hannun Allah shine ya kwantar min da hankali ya sa ni farin ciki. Bayan sana'ar nan ta ka waka ko wata sana'a wanda kake yi ne? Za su sana'ar waka ga su gaskiya harmoni wannan dole akwai sai sana'o'i da yawa wanda a kama can da farko ina fenti, ina harkar guga. Fenti na mota ko na gida ko na gida yanzu ma haka akwai fenta ne kai akwai kwantar kanuna na aikin wani gida, sannan akwai mai gidanmu wanda in kayansa sun zo muna zuwa mu kula mai da su harkar kiri haka na fata. gaskiya ne, Allah ya ce maka. Tambayar mu ta tara, masu sauraro kun ce masoya da masu sauraron gaba ki da za su zo su ji babban bakon namu yana da aure kuma ya sana'a. Gaskiya dai ban da aure, ina dai fatan nan da shekara daya a ce Kai ma ka na shiga ciki ba wanda baya son. amma akwai sarauniya ku, kai ma ka samu alawiyar. Akwai sarauniya. Akwai mana. Yawwa. Akwai wani. Ta san kanta. Ta san kanta. To wani sako za a mika mata? Sakon da zan mika mata kawai dai muna tare. To a matsayin ka nawa ya kamata a ce ka ɗan rera mata waka wanda ta san tabbas cewa ita kake. Abin ne da wannan, amma ana rubuta ina shirya waka za ta Shin da an ba da mu a rera mata yanzu kenan. ba da bai kamata a ce ta ji ta yanzu. Muna godiya malam tasiri. A cikin waƙoƙinka wanda ka rera ga baki ɗaya wacce ce ta fito da kai kun ana wacce ce bakan damiyarka kuma wata waka ce ka fi da ita? Gaskiya ka san akwai bakan damiya ko kuma Waka da ka fi da ita. wakan dai da na fi da ita bakan damiya ta ita ce wacce ne mahaifiyata. Yawwa wanda kai wa Wacce ne mahaifiyarka. mahaifiyata gaskiya. Samun zo mu ji wannan waƙar. Ita wacce ne mahaifiyata ina cewa kin shige ruhina, kin hane ni da barna, tun ina ƙarami na har ki kai goyona, ke ki kai goyona har zuwa girma na, kina nan tare da sona. Kin shige ruhina, kin hane ni da barna, tun ina ƙarami Wannan ce da mahaifiyar da aka mahaifiyar ke. kai goyo. So masha Allah malam tasiri muna godiya da ka ba mu gudunmuwa an muka zo ka ba mu lokacin ka ka zo mu don mu ka fili na mu albarka kika da tsara da muna godiya masu sauraro ku manta ku danna mana subscribing a YouTube channel din mai suna Aumas TV da kuma Tasu Waka TV sai kuma SI Commando TV. Ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa in Allah ya yarda za ku dinga ganin sakonnin mu da kuma dora. Kar ku manta kuna tare da filin namu mai suna daga sauraro mu shirin da ke ilmantar da ku ya farkar da ku masu sauraro. Muna tattaunawa ne game da matasan mawaƙan da suke tasowa. Kar ku manta sunana Shisu Ibrahim Yusuf wanda ni ne na jagoranci akalar wannan shirin a halin yanzu. Assalamu alaikum masu saurari an taso sai ka wasu da ka sallama. Assalamu alaikum, na gode na gode Allah ya saka. Kar ku manta fa Aumas TV, Tasun Waka TV da kuma SI Commando TV suna na kan YouTube channel. Ku danna ƙararrawar sanarwa kawai za ku gan su. ne dan wajenki na duba ba kamar ki, annabi ma ya faɗa ki sau uku dan albarmarki. Mama me za ya sa ni kiki, ke kike ɗora girki, kiki ce ki bani naki, mai zanai dan biyanki. Allahu zai biya ki ladan aiki na